Yadda ake yanka square neckline cikin sauƙi. Wannan shi ne pieces ɗin da zan yi amfani da shi, half cut ne misali inci 17 misali ko 16, ya danganta da yanda mutum yake da buƙata. Misali za ka auna shoulder misali ko in ce zan fitar da shoulder ɗin gashi nan inci 7 ko inci 7.5, ya danganta da yanayin yadda ake buƙatar shi kafaɗar ta kasance. Sabida haka zan dai samar da half cut ne kamar yadda kuke gani, zan saka inci 8 daga nan zan ja shi, sannan kuma sai na zo na yi mai shape ɗin gurin saka hannu. Kai tsaye wuya ya kamata a ce mun fitar, to amma akwai buƙatar a fara fitar da wato half cut na rigar, daga baya sai na zo sai na fitar da wato wuyar rigar. Kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka auna adadin yadda kake so wato buns ɗin rigar ya kasance, sai kuma can waist ɗin shi ma yadda kake so ya kasance. Gashi nan inci 10 na sa nan kuma inci 11, sannan sai na yi shape ɗinsa. Saboda haka yanzu wannan kafaɗar inci 7 ne, sai kuma na sa inci 7.5. Saboda haka sai ka yi shape ɗinsa kamar yadda kuke gani. Wannan kawai ina nunawa ne, daga baya zan zo kan gundarin wato abin da za mu koyar. Saboda haka za ka yi shape ɗinsa kamar yadda kuke gani, sai ka ƙara dawowa, sai ka yi ƙarin shape ɗin wato gurin saka hannun nan wato armhole kenan, sai ka ƙara yin shape ɗinsa sosai yadda zai kyau, ta yanda idan an saka hannu zai zama ya daidai da yadda ake buƙata, ya yi kyau, ya zauna a jiki kamar yadda ya kamata. Saboda haka gashi nan na yi shape ɗinsa, daga baya kuma sai na zo zuwa kan wuyar rigar da za mu fitar. Zan zo daga nan sama zan auna inci 4, sai na ɗan yi alama, sannan sai na zo kuma gurin da zan yi shape na kafaɗa sai in auna kamar half inch ko inci 1, sannan sai na jawo shi zuwa gurin inci wato 4 nan da na samar. Idan ka yanke shi sannan daidai santar inci 4 shine za kuma ka yi ramin wuyan da za ka fitar. Kai tsaye gashi kamar yadda kuke gani inci 4 gashi nan. In ka fitar da wuyan ka haɗe rigar ka za ka ga ya yi kyau, ya zauna a jiki kwarai da gaske. Saboda haka gashi nan zurfin wuyan za ka iya sa inci 7 in kana so ya ƙasa sosai, ko inci 6 ko inci 5, ya danganta da yadda kake so. Inci 7 na saka, amma ra'ayinka ne, idan baka so wuyan ya zurfi to sai ka sa ƙasa da haka. Sannan faɗin inci 3 na saka, nan kuma inci 4. Saboda haka wuyan zaka ga daga ƙasa yana ɗan tsukewa kaɗan, daga sama kuma a hankali yana buɗewa, wato yana tafiya ne a hankali yana buɗewa. To shine yanayin yadda wuyan yake. Saboda haka gashi nan kamar da kuke gani, simple ne, ba wahala ne da shi ba. Kawai da ka auna kai tsaye zaka zana, sai kuma ka cire shi ba tare da wani bata lokaci ba. Saboda haka wannan na saka inci 7 ne, zaka iya sa inci 6 ko ƙasa da haka, ya danganta da yadda ake da buƙatar wuyan ya kasance. Saboda haka gashi nan ga yanayin yadda wuyan namu yake. Saboda haka wannan shine wato square neckline. Akwai wanda ake fitar da shi daidai da daidai, amma dai wannan shine wanda aka fi yayi, kuma shine wanda ya fi kyau, wanda daga ƙasa yake ɗan tsukewa, daga sama kuma sai ya buɗe. To muna godiya sosai masu bibiyan mu a YouTube channel, Facebook da kuma TikTok. Muna godiya, kar ku manta liking, share da kuma comment. Muna godiya kwarai da gaske, sai mun haɗu a wani bidiyon.